Kaɗan daga cikin shirin Aliya na wannan satin. Tun da dama gaskiya na ga wannan abin ba wai da shi aka haife ta ba, faduwa ta yi. Nake tunanin gaskiya insha Allah za ta iya warkewa. Inshallah, Yaro. Anyway, my brother, I spoke with a specialist doctor in America. He is my good friend. He told me that Aliya's situation can be treated. But brother, actually, where is Aliya's husband? Doctor, gaskiya yanzu it's very hard to say. Mu bar dai magana nan because it's a long story amma mun dawo insha Allah zan gaya maku. Me za mu fara business ɗin awara online. Gane irin wacce ake order ɗin nan a samu delivery a kai to za mu zamanantar da awara. Adams. Lalacewar taka ta kai yanzu awara za ku fara saidawa. Ya Bintu. Na'am. Gaba ɗaya na tsorata. Dr. Kabir ya ce aikin ƙwaƙwalwar nan da za a mu. Kin ga gobe za mu tafi US. Ya ce aikin 50-50 ne. 50-50 kuma? Dan Allah Aliya ki kwantar da hankalinki. In Allah ya da za a je a aikin nan lafiya a dawo lafiya. Alfarma annaba da alkur'ani in Allah ya da za a je a sa'a. Mahaifiyata bata da lafiya ta samu matsalan kwakwalwa. And wanda ta samu matsalan dalilinsa bai ma san tana yi ba, bai ma sani ba ta mutu ko kuma tana raye. Ke kuma wannan waye ne yasa kika tsanin soyayya haka? Kina da hoton shi kin nuna mu? Ina da shi. In ma kashe shi zan yi ina da daman da zan kashe shi. Amma ba na so ya mutu. Ka gan shi. Wannan ba Alhaji Sale ba? Baban Aliya da Aliyu? Shi ne, ka san shi ne? Ta. Na san shi. Domin ni ma ya mallaki. Ko ga mu kika yi?